Shugaban kungiyar Malam Salihu Abubakar ya buƙaci al'ummomin musulmi da su mai da hankali wajen neman ilimin fasaha na ganin wata da kuma lokutan sallah. Da kuma buɗi da Allah ya yi na kafofin ilimi wanda zai sa a fahimci wayannan abubuwa. Da babu agogo, saboda haka yadda ake faɗin lokutan sallah ta hanyar a fito a ga rana ne inda take sannan a san lokutan sallah. Amma yau Allah da ya fito da agogo lokuta ake badawa na agogo. A lokacin da suke gabatar da kasida kan lokutan sallah da hanyoyin da ake bi don gane lokaci yayi, Malam Nasir Al-Misri da Simwal Jibril sun buƙaci al'ummomin musulmi da su guji yin sallah sabanin lokaci. Sahabbai suka ce to ya Rasulullahi a wannan zamani idan ya bayyana yaya za mu dinga yin salloli? Rana ɗaya kamar shekara ɗaya, wani an ɗaura mai aure da asuba kafin a yi la'asar har matar ta haihu. Yaya za mu yi salloli kenan? Ko haka za a yi sallar, haka za a rayu a yi ta abin nan, a yi sallah biyar har matar mutum ta ɗau ciki ta haihu har yaro ya dan fara rarrafe, duka dai rana ɗaya ne. Da yake jawabi, shugaban taron kuma sarkin Gumel Ahmad Muhammad Sani ya ƙara wa ƙungiyar ƙwarin gwiwa tare da janyo hankalin al'ummomi da su mara wa ƙungiyar baya. Wanda musulunci a nan ƙasar a wuyanmu ya rataya, saboda haka a buɗe wannan zaure yake ga dukkan mutumin da zai kawo kyakkyawar shawara domin a inganta tsayuwar watan Ramadan da lokacin sallah. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wanda ya samu wakilcin mai taimaka masa na musamman kan harkokin addinai injiniya Namadi Musa, sun yaba da kokarin da kungiyar ke yi na hada kawunan musulmai, sannan ya alkawarin ba kungiyar Astro Qibla Initiative kyautar duwatsu da suke amfani da shi wajen neman wata da kuma lokutan sallah. Sun hada da mai giginya da kuma dutsen Karga da ke kananan hukumomin Igabi da Cikun a jihar Kaduna. Abubakar Sadiq Galadima, labaran Libati.